بين يديك السيف والقلم. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu a cikin wannan tasha tamu ta auratayya za mu tashi darasi na 12 inda muke bayani akan abubuwan da ya halatta da wanda bai halatta ba, da abin da ya dace da wanda bai dace ba, da kuma sunna da abubuwan da ya kamata ma'aurata su yi domin samun aure mai albarka, mai inganci, sannan kuma mai zaman lafiya. To daga ciki mun karanto a darasi cewa a cikin littafin adabu zifaf na Sheikh Muhammad Nasiru Dinul Albani wanda ya bayani akan ladubar tarewa amarya da ango, mun karanto abubuwa guda 14 waɗanda ya kamata ango da amarya su yi bayan tarewa. Na farko shine matsalar tausasawa juna da kawo abubuwan ci da sha da abubuwan faranta rai tsakanin ango da amarya a lokacin da zai zo ɗakin amarya. Sannan na biyu mun yi matsala akan ya ɗora hannu a kanta ya mata addu'an Allahumma as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Sannan na uku mun yi magana akan cewa za su yi sallah tare da ango da amarya, wanda hakan an rawaito daga shashin magabata yana sawa aure albarka. Sannan mun faɗi addu'an da mutum zai yi lokacin mu'amalar tarewa ko mu'amalar aure tsakaninsu shine ce bismillah Allahumma jannibna shaitana wa jannibu shaitana ma razaqatana. Sannan muka faɗi cewa mu'amalar kwanciya tsakanin ango da amarya ta iya kasancewa kowace irin siga mutukar an kiyaye al'ada da saduwa ta dubura da kuma saduwa da mace tana harama da aikin haji. Sannan kuma mun ji cewa haramcin mu'amala ta dubura cewa Allah ya la'anci masu yin haka. Sannan kuma za a yi alwala tsakanin mu'amala aure guda biyu, sannan yin wanka shi ya fi, sannan ango da amarya za su iya yin wanka tare. Sannan kuma mutum in zai kwanta da janaba a jikinsa ya alwala kafin ya kwanta, da hukuncin yin alwalar, da kuma in mutum ba zai iya yin alwalar ba ya taimama. Sannan yin wanka shi ya fi, da kuma haramcin jewa mace tana jinin al'ada wanda anan muka tsaya shine tahrimu itiyanil ha'id. An haramta wa mutum ya je wa mace tana cikin jinin al'ada saboda ayar Qur'ani suratul Baqara aya ta 222. Allah ta'ala ce wa yas'alunaka anil mahidi, suna tambayanka dangane ga al'ada na mata. Qul huwa azan, kace kazanta ne kuma najasa ne, wato jinin. Fa'tazilun nisaa, ku nisanci mata, wato mu'amala aure da su fil mahidi a lokacin da suke cikin al'ada. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su kusanta ta aure hatta ya dahurna, sai jini ya dauke. Fa iza ta daharna, bayan jini ya dauke sun yi wanka, fa atuhunna min haythu amarakumullah, ku je musu ta inda Allah ya umarce ku, ka ku yi wato ka ku ketare iyaka. Inna Allah yuhibbu tawabin, Allah yana son masu tuba wa yuhibbul mutatahhirin. To sai wanda ya keta wannan doka ya je ya aikata haka, me ya kamata ya yi? Shine kafaratu man jama'al haid. Wanda ya sadu da mace tana al'ada ya keta wannan dokar ta Allah, me ya kamata ya yi don Allah ya yafe masa? Wanda zuciyarsa ta rinjaye shi, san rai rinjaye shi, ya je ma mace tana jinin al'ada, to zai yi sadaka da rabin dinare ko kuma dinare ko rabin dinare. An ce idan a farkon al'adar ne ko a tsakiya ne ko a ƙarshe ko kuma wato mai hali ne ko mara hali ne, shi yasa aka ce zai bayar da rabin dinari. In mara hali ne, in mai hali ne zai bada dinari guda. Don haka wannan shine bayan ya nemi gafarar Allah. Sannan idan mace tana jinin al'ada, me ya halatta? Shine matsala ta 16. Me ya halatta ga mutumin da matarsa take jinin al'ada? Ya halatta mutum ya mu'amala ta runguma, ta kes, ta sauran abubuwa na tsotse-tsotse da abubuwa da ango da amarya za su yi, amma banda mu'amalar saduwa. Ita kaɗai ce ta haramta ga mutum idan matarsa tana jinin al'ada, ba zai sadu da ita ta inda take al'adan ba. To yaushe ne ya kamata ko mutum ya tare ko ya koma mu'amala da matarsa bayan ta yi tsarki? Idan mace jinin al'adanta ya ɗauke, to mijinta zai iya yin mu'amala aure da ita bayan ta yi wanka. Ba na bayan ta yi wanka ko bayan ta wanke jinin, ko ta yi alwala ko ta yi wanka. Sannan matsala ta 18 shine halaccin yin azulu. Da yake yanzu mun zo wani zamani da mutane ba sa son haihuwa sosai. Da yawa za ka ji mace an koro ta saboda ta yi ciki, ko an koro ta saboda ta haihu ko ta ƙara haihuwa. Mutane yanzu sun ma fi son juya. To saboda haka sai malam ya ɗauko wannan matsala ta azalu. Shin ya halatta mutum ya zama ya yi azalu, ko a ji a yi wa matarsa allurar rashin ɗaukan ciki, ko a sa mata wani abu a hannu don ka ta ɗau ciki, ko kuma a kirga lokutan da cikin yake shiga a ce ka a yi mu'amala a lokacin don ka a samu ciki?
to shine malam ya tattauna wannan mas'ala ce na farko dai akwai halaccin yin haka sai ce amma dai barin hakan shi yafi, saboda daga cikin manufofin aure akwai wato samar da zuriya wacce annabi alaihi salatu wassalam zai alfahari da ita, da kuma faranta wa ita kanta matar rai, wanda kuma akwai azulu ba a samun wannan faranta rai. Sannan matsala ta 20 mala ya kawo niyyar me ya kamata ma'aurata su yi a lokacin da za su yi aure. Su yi niyyar cewa na farko dai aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma za su kamar da kansu, za su kiyaye kansu ga barin fadawa cikin haramun, sannan kuma za su samu ninkin ba ninkin na lada a kasancewa su kawai ma'aurata. Sannan kuma me ya kamata mutum ya yi a washe garin tarewa amarya, an so a washe gari mutum ya je ya gaishe da dangi da 'yan uwa wanda muke kiransa tasani, kuma ya je ya musu gaisuwa, ya musu addu'a a bisa gudunmuwa da suka bashi da kuma goyon baya da suka bashi na yin wannan aure cikin nasara, kuma gashi an tare lafiya kuma an yi mu'amala lafiya. Sannan kuma malam ya kawo matsala ta 22 shine wajabcin yin banɗaki a cikin gida, saboda a wasu ƙasashe har yanzu irin Siriya da wasu gurare zaka ga ana buɗe banɗakai na yin wanka, mutum wani guri da ake turara jiki da ruwan ɗumi, sai ga mutum ya tafi da iyalinsa gurin, mutane sun taru da an yi tsirara. Kuma yanzu an fara buɗe irin waɗannan a Abuja da wasu manyan birane na Najeriya, ana zuwa wajen wannan abin nan ɗin. Da akwai ta bugo min waya ta ce lalle ta gani a Abuja an buɗe wannan gurin, mata suna zuwa su yi tsirara, wai za su yi wanka ko za su ɗumama jiki ko za su yi kaza da sauransu, ba kuma an keɓance wata daban ba, wanda har ita ma kai mamakin da ta ƙi ta tuɓe kayanta a gurin da wato diga ragowar mata sun tuɓe. To wannan shegantaka ce kuma laifi ne babba. Shi yasa malam ya san akwai irin waɗannan abubuwa a ƙasashensu, mu da babu irin waɗannan a ƙasashenmu, amma yanzu saboda shiga duniya da ake, da kuma duniya ta zama gari guda, ta zama alƙarya guda, duk abin da ake a gabas sai kaga nan da na an ji a yamma, abin da ake a yamma an ji a gabas. To wasu sun ɗauko wannan al'adar, mu ko muna da wata al'ada, duk sabon abu in ya zo sai ya zama ɗan yayi, sai ya zama wata wayewa ce, sai zama kamar wani abu ne na wayewa. To wasu sun fara gina irin waɗannan banɗakan waɗanda ake zuwa domin a turara jiki da ruwan ɗimi da kuma ruwan tiriri, kuma abin ya zama wani al'ada. To mala ya ce wannan bai halatta wato mutum ya bar iyalinsa ta je irin waɗannan gurare ba. In za ka yi banɗakin ka yi a cikin ɗakin ka kai da iyalinka, amma ba ta je ta haɗu da wasu mata kuma har ta yi tsiraici ko ta nuna a jikinta a gurinsu ba, wanda kuma malam ya fatawa akan cewa haramun ne yin haka. Sannan matsala ta 23 shine haramcin wato yada asiran da ke tsakanin ma'aurata. Baya halatta ga mutum ya zama yana yada asirin da ya faru tsakaninsa da matansa. Haramcin yada wannan asiri, mutum ya je ko mace ta je tana gaya wa ƙawayenta, ko shi ya je yana gaya wa abokansa irin mu'amalar da suke tsakaninsa da iyalansa, wanda yin haka ya karya doka. Wasu kuma sun ɗauka wayewa ne mace ta je ta samu ƙawayenta ta ɗauko labari tun daga farko na duk abin da ya gudana tsakaninta da mijinta, ta ga ana shewa, ana dariya, ana tafi. Shi ma kuma ya tafi wajen abokansa yaya ango, shi ma ya ɗauko labarin duka abin da ya faru ya gaya wa abokansa, a ta shewa ana dariya, ana ga kama wani wayewa ne, kama wani ci gaba ne. To wannan abin yana da hatsari kuma ya saɓawa ƙa'ida ta addinin musulunci, wanda annabi alaihi salatu wassalam ya ce masu yin haka kamar jaki ne haɗu da jaka a tsakiyar kasuwa suka yi mu'amala ana kallon su. To wannan abin yanzu ya kusan ya zama wani abu ne na burgewa, kuma ana yin sa da nufin a burge juna, kuma ba a san cewa ɗauko sirrin aure namiji ya je ya ga abokansa, ko ɗauko sirrin aure mace ta je ta gaya wa ƙawayenta, wannan yakan ba da dama wasu ma su yi kutse, sai a yi miki kutse, kuma an yi kutsen da yawa, wata an mata kutse ma an kwace mijin, wata kuma an sa mata virus a auren, wata kuma ta gamu da matsala, wanda sakamakon haka wata ma har take zargin wata ta ci amanarta saboda buɗe mata kofa da gaya mata asirin mijinta, yasa ita kuma ta yi kokari sai ta auri mijin, wanda sakamakon haka aka samu matsala. To kun ga kiyaye wannan doka da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa a nisanci ɗaukan sirrin ma'aurata suna yaɗawa tsakanin abokansu ko a tsakanin ƙawayensu. Har ma annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran yana an yi sallah asuba sai ya ce sahabbai su waye suke yin haka, sai kowa ya shiru tsakanin mazan da matan. Sai wata mata ta tashi ta ce ya rasulullah duk suna yi, mazan suna yi suna faɗa wa abokansu, su ma matan suna gaya wa ƙawayensu. Sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce to kun san misalin haka, kawai misalin jaki ne haɗu da jaka a tsakiyar kasuwa,
cikin jama'a suka zo suka yi abin da suka yi, wanda hakan kuma kaga ya nuna babu mutunci kenan, babu girmamawa. Da haka ya kamata a kiyaye asirin juna, wanda ita ce mas'ala ta 23 wanda kuma a kanta za mu tsaya, sai a darasinmu na gaba insha Allahu za mu ɗora akan yin walima, da yaya ya kamata a yi walima, da waye kamata ya je walima, da ƙa'idodin walima, da sharuɗan walima, da abubuwan da ake so mutum ya kiyaye in an gayyace shi walima ko in zai shirya walima, da irin mutanen da ya kamata su je wajen walima din. Wassalamu alaikum. أنت الهنا والمنى